يا جماعة المسلمين والمسلمات ورحمة الله تعالى وبركاته. منا نتكلم سورة البقرة. منا نتكلم قصة طالوت. زامو تاشي فلما فصل طالوت أكو. من كرنت وننجيا. سيكون زامو كوما دون كراتون تندو داني. وقال لهم نبيهم سيبا النبي سشيني يتي يدهم بسن كبيدة آية ودك ينوني ملكي تيوى دالوتا دا دم ملك واتو سركي غريسو يتي متو أن آية ملكي أبند علامة آية تيوى عشي شمسيدة ويمكو ملكي أن ياتي يكو متابوت زي كيمكو وشيني زي كيمكو أقواتي الصندوق كان فيه سور الأنبياء أكوي هوتنا أنباتكي أنزله الله على آدم وأن دسو قد شيغا آدم واستمر إليه من دينا هنوسو فغلبتهم العمالقة واتو عمالقة سن كرين جاسو عليه قا قواتين سن وآخذوه سن قواتيس وكانوا يستفتحون فيه سن زمتنا فدا واتو دنسرا قوانا قواتيس توصلي دش على أدوهم بسا قمك ينسو ويقدمونه في الكتاب سن ساشي قبورين ياكي واسكنون إليه سن سامون طوائن قواتين لنا نسبة سن أغنى كما wannan abubuwan da annabawa so za su samu tabarruke su kama kala ta'ala fihi sakinatu a cikin shi wato akwai natsuwa dumaninatun liqulubihim wato natsuwa ga zukatan su min rabbikum daga ubangijin ku wa baqiyatu akwai kuma sauran abubuwa min ma taraka alu musa da annabi musa da mutane ne sun ka bari wa alu haruna da annabi haruna da mutane ne almajirai ne sun ka bari wanda wato shihi fihi ala musa akwai takalmin annabi musa ciki wa asahu da sanda shi ta mu'jiza wa imamatu da rawani ne imamatu haruna da rawani harun wa qafizu min da kuma burgami min almanni wassalwa kana yunzal alaihim wanda ya kasance ana saukar sa baya نعم لكم واسوك أتكيني نعلونا نعتورا تحمله الملائكة ملائكة ذا ملائكة ذا ذا كده شيء إن في ذلك أجيك أتكي وانا نسوك مكو دوانا أقواتين لآية لكم وانا يا إشي وازي غريكو يا إشي آية غريكو بس ملك طالوت إن كنتم مؤمنين إن كنتم باسنه إيماني كجي توكو إيماني فحملته الملائكة حقكو عنكيس ملائكو ندوكو شمي بين السماء والأرض كان السماء ده كسر قاسين ينا تيسون أكلوا ينا وهم ينظرون إليه حتى وضعته عند طالوت سون كأجا قاتل نعى طالوت وقرب بملكه سون سون كيدا سون كشتو اللي سون كآية وتسارعوا إلى الجهاد سون كيجو قازوا الجهادي فاختار من شبابهم 70,000 سون كذاب إذا تكن سمارين سو متون دبوا سبعين يا متاشي دبوا سبعين فلما فصل طالوت لو كجنة طالوت هيتو بالجنود السوجوجي نيد دقبيت المقدس قال يتي مسو تو كساني يا مسو أنه هدبا إن الله حقيق الله مبتليكم يجربكني زي جربيكو بنهر اندك وابن روع وانا زي بيانا غريكو قورما دزاكو رازا تو غا قائدة دانك ساموكو واتو تكاني أزن تكاني بين الأردن تكاني جودل دا فلسطين to kan wanda ya sha cikin ruwan nan kan kuma za ku sau cikin kishirwa kan wanda ya sha cika ciki ne ciki sai dai mutum ya dan yankato haka ga nan kamar da zai tayi to shine son ka zo fa sharibu minhu son ka sha daga ruwan nan to yace fa man shariba kai minhu wanda ya sha daga wannan gulmin ya cika ciki ne fa lasa minni to bai tare da ni bai cikin mabiyana amma wannan lam ya tsamu wanda bai dandana wannan ro bai dandana su ba fa innahu minni shi yana tare da ni duk da kishirwa ga illa man iktarafa ghurfa sai wanda ya kan hoto kan hoto ya guda bai da hi da hannun shi ya sha fa tafa ya ga shi ne ya gamsu ya wadatu da wannan kan fito a guda to fa innahu minni shi yana tare da ni da son ka fado ruwan nan ga kishirwa ga dokar da an ga samu su ina wa sharibu minhu sai son ka sha daga ruwan nan son ka daddaki ruwa mahiyyawansu illa qalilan minhum sai kadanna da cikin su sun abba su cika cikin su da ruwan ba su a fakta sun ka takaita alal ghurfa wa bisa ga kan wata guda ba girfa wata guda rawaya annahu
annaha kafatatun wato lishurbin wannan kan wace guda ya ishe su da shan su da dabbobin su wa kanu salasa salasa mi'a wa bi 10 rajulan sun sa su 300 ne da 10 wani abu falamma jawazahu lokacin da sun ka ketare wannan wato geben huwa shi annabi shi wa shi taluta wa wallazina amanu ma'ahu da wannan sun ka imani tare da shi su ne wannan sun ka tsaya kamfata gudanar ruwa sun ka sha ba tsaddaki ruwa sun ka cika ce su ba kalu lokacin da sun ka ketare wadannan da cika cikin su da wai su kishi ruwa suka ji sai duk sun ka jikin su ya mutu sun ka ji ba su iya hada ba su iya yaki ba su iya jihadi kalu sun ka ce la daga dalana yauma to ba mu iya ba mu da karhin hadada ba mu karhi gare mu yau na hadada daluta da jaluta kai da jaluta wajen da hidi sojojin shi cikin mu duk ya mutu saboda me sun ci haram haram na sa tsoro san da shi na sa ga mutanen zamanin ga musulmin zamanin ga duk mun zaman zo matsorata cin haram na sa tsoro qala allazina yadhununa annahum mulaqu llahi sai waɗannan waɗanda sun ka yanke da ta su masu gamuwa da Allah ne bil ba'sa tashin alkiyama su ne waɗanda sun ka zamo allazina jawazu sun hake ta ne da kan fata guda kam sun ka ce ai wannan gayya ta jaluta kar ta ba mu tsoro ai da yawa min fi'atin jama'a fi qalilati wanda yan kadan a zo wurin yaki galaba fi'atan kasiratan sunin jama'a masu yawa bi iznillahi da iznin Allah bi iradati da irada Allah wallahu ma sabirin Allah na tare da masu hankuri sai ce so ko sauran gada na rage wannan ba su ci haram ba sun ka ce mutahi shine sun ka dafa ma taluta an ka ta samma wato karafkiya da sojin jaluta nan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين نعم مالم نعم كي ولما برزوا ولما برزوا لجالوت لو كان ده سوجوجين مسلمين تare da Jalut sun kai hito na hito da Jalut da sojojin Jaluta da Jaluta don likitalin saboda hada sun kai safo safo kalu sun kace rabbana ya ubangijin mu afrika alaina sabra ka zuba hankuri bisa gare mu jimirin yaki wasabbi da kada mana ka tabbatar mana da dugadugan mu kan mai gudu don wanda mun ka hali ya kasance shine bita koyat ko ta kulubana shine karfa zukatan mu alal jihadi bisa ga jihadi wansurna ka taimake mu karin jihadi da mu alal qaumil kafirin bisa ga mutane wanda aka hairai fa hazamuhum sai sun kashi sun karya sojojin Jaluta bi iznillahi da iznin Allah bi iradatihi wa qatala Daud Jalutas cikin sojojin nan a matasan nan akwai annabi Daud a ciki sai Daud ya yema Jaluta makami ya kashe shi wa atahu Allahul mulk sai Allah ya ba annabi Daud kuma mulki ga wannan lokacin wal hikma da hikima da shine da annabanci bayan mutuwar Shamuel da mutuwar kuma Dalut sannan sai al'amari ya dawo ga annabi Dawud alaihi salam
ولم يجتمع لأحد قبله كامن النبي داود باب ونمت وان دا الله يحدى ما دا النبانتي دا ملكي قبادة وعلمه مما يشاء الله يثنى دا النبي داود أبن دا الله أبن دا يكيسو شين كما ساك كير سلكي وان دا مكامي بهودا وات كي ولولا دفع الله الناس دا بادون تنكو ليو دا الله كوا متى نبمي أقو ya karya miyagu na kware su samu hitowa ba'dhum li ba'din karyawa da Allah kawai mutane sashe ga kan sashe lafasat al-ardu kasa gaba daya ba ta zama laya da ta baci gaba daya sai kahir ce rinja ko zalunci ne rinja amma wani lokacin sai masu gaskiya su yi nasara shi kasa aka samu zama laya walakin Allah amma dai Allah dufatlan alal alamin ma abuce baiwa ne akan talikai tilka ayatul lahi ka karanta shi tilka Allah ce wannan hazihi al-ayat wannan ayu da ake karantawa ayatul lahi ayoyin Allah ne natluha muke kalabarta su alaika gare ka ya Muhammad bil haqqi da gaskiya wa innaka Allah ce lalle kai Muhammadu laminal mursalin kana da cikin manzanni ko da wato kahira suna nasa cewa lasta mursalan wai ba manzo kake ba a'a Allah ce da tabbas kana cikin manzanni تلك الرسل هزب تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى بن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد تلك الرسل الله تعالى أنك من زنيد أنك بعد العبار سوك دبان دبان Allah ce faddanna ba'dhum ala ba'd mun hihi tasashin su akan sashi bi takhsisi shine wato da kebe wani da kowace da wata baiwa da ban ko wani da baiwa da anka bashi minhum Allah ce ga tana da cikin su akwai man kallama Allah wanda ya magana da Allah wanda Allah ya magana shi kamar annabi Musa wa rafa ba'dhum darajat Allah daukaka wa sashin manzanni da darajoji kan shi kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi na umumi da'awati shi ne wato da'awati ta zama ta duniya gaba daya da kuma cikon annaba zan shi ana manzo na karshe da mu'jizoji daban-daban wadanda Allah ya ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa atayna Isa ibn Maryam albayna man zai kiyama da annabi Isa dan Maryamu Allah ce hujjoji da mu'jizoji bayyinatin bayyananu wa ayyadanahum Allah ce mun karfafa annabi Isa bi ruhil qudus da rai mai tsarki wato shine mala'ika Jibril yana ta hawa zai tare da shi duk inda yake in yace Allah ya ce kaza Jibril ya ce gaskiya ne walau sha Allahu da Allah ya so shirye da mutane gaba daya kaf to maktatal allazina min ba'dihim da wadanda ga bayan annabawa bayan duk wa'azin ga da ba sa sun kai kashe kashe ba min ba'di ma ja'atuhum al bayyinat bayan hujjoji sun zo musu bayyananu wasu sun kabace wasu sun kabi gaskiya walakin ikhtalafu amma da sun yi sabani faminhum man amana akwai da cikin musu wanda sun ka imani ay sabata ala imani wanda ya tabbata bisa ga imani shi wa minhum man kafara akwai da cikin su kuma wanda ya kahirce shine kaman nasara bayan almasihu ya wuce sun kahirce mai sun ka dora ce mai dan Allah subhanallah kai walau sha Allah da Allah ya so muktatalu da ba sai fada ba da ba sai yaki ba bayan annaba sun zo masa da bayani ولكن الله ما دي الله يفعل ما يريد الله انا ايكتا بين ده يسو ايكتا وا نا سا وني داتي يا تسا ga akida kwale wani kuma yayi hasara yayi rubushi ya fada cikin mugunyin akida Allah ya kare mu ya ayyuhalladhina amanu
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. نعم أعلم. نعم يا أيها الذين آمنوا الله تياكو إن عندنا إيماني أن في كوبين مارز ناكم كتير تجا بين دم كأرض تياكو شيني كوبادا زكشي دكوي كويسة دكوي من قبل أن يأتيكم من قبل أن يأتي يوم كامي تون كامي يني بزوبا وين لا بيع فيه وين بس سي دسي واتكين شو ولا خلوت باب أبو تا كوا كومي أيانكي ولا شفاء باب تشيتو سي دزين الله شيني رانا الكيامة تون كامي يني نبي زوبا تو كجارة كجارة والكافرون وانتم كافر شيء ما الله واتو قابلنا هوجب تابع نزكاة سورة هم الكاذب هم الظالمون الله تسوء الظالمين شيني لوضعهم أمر الله سبحانه وتعالى أذى عن أمر الأمور الله في غير محله بغير محله بعند أنك تبارك الله الله لا إله إلا هو باب واند شنشم تابوتا مسيشي كدي لا معبود بحق في الوجود باب واند يد حق عبوتا مسيشي كدي سيشي الحي مي دوما ما رايوا القيوم من ده كما تو كاغا تايوا غا تار تار تالكاي ني لا تاخذه سنه اكوانا بي انغاجي بي ريكا بي تبع الله الله بي انغاجي بلاي كوانا ولا نوم هكا ن بل هكا ن كوانا له ما في السماوات ابيندا اتشكن سماي وما في الارض ابيندا اتشكن قسا دوكا له ن الله ني ملكن الله شي ام ملكين سو وخلقن شي حلتي سو وعبيدنكم باين شي ني manzo da yashba wane ne wannan wanda yashba inda wanda ke ceto wurin Allah ma'ana la ahada yashba inda ba wani wanda ke ceto wurin Allah illa bi iznihi sai da iznin Allah ya'lamu Allah ya sama bayna aidihim abinda gabanin talikai kuma khalfahum da abinda bayan su na al'amarin duniya da lahira wala yahiduna bi shay'in min ilmihi su mutane ba su kewaye komai daga ilmin Allah komai ba sani ba sai abinda ya sanar illa bi ma sha sai abinda ya so sanar da su na labarta ma wata manzanni su zo su hada musu wasu a kursiyi hu sama wata da al kursiyi Allah ta lil wanci wata samai da kasai ta hi wata sun ta hi samai da kasai yau girma ina miki wala yaudu hafzu ma kuma tsare sama da kasa din gaba da nauyi ga Allah ba abu ne mai wahala ba babu wa huwa al ali Allah shine wato madaukaki birbishin talikai da rinjaya al'azim wa kuma shine mai girma kunga ceto dama da izinin Allah Allah shi kan izini cewa ka ceci an baka dama ka ceci wani sai mutun yazo sai ya ceci ko suwani suwani amma ba mutun shi ka zuwa ya dora cewa ina wani tawo mu shiga aljanna ina wani dan dariqa ta tawo mutai ba haka bane wallahi Allah shi ka izini sai wanda Allah ce a ceta sannan wani ka ceton bayan ya bashi ceton sannan ya faɗa mai suwa zai ceta sannan ya faɗa mai ba wai dole yan kungiya te ba ko almajirai ne ko yan dariƙa te ba haka bane tsarin lahira ya wuce haka nan la ikraha fid dini
لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم لا إكراه في الدين الله شباب تشيل استوى واتوقع الديني gashiga cikin addini domin ka ta bayyana rujumin gai lalle shari'a ta bayyana daga bata kowa ya sani gaskiya ta hito ga hili abinda tauhidi ya bayyana abinda ashirka ya bayyana saboda haka babu tilastawa wannan kamin irin saukar da aya amma har yanzu tana aiki ba a zuwa a ce mutane dole sai sun karbi musulunci ba a yin hakan sai dai a kira su hankali a yi masu wa'azi in yi masu wa'azin ga sun kace bai su da ba sun haka ga bai kwarin su su dauko makami su kashi masu wa'azi to wannan sai jihadi ya tashi kaman ya kurbe dagoto duk wanda ya kahirce ma dagoto shine dagoto duk abinda an ka bauta ma an ka saki Allah an hakama an ka kama an ka rika shi to ya zan dagoto wani mata ta yi ma a dagoton shi ta raba shi da Allah gaba dai in ta ce mari uwa ta yana imarinta Allah sauke na ga kes dai guda wanda ya kusan zama haka nan da zan gida na kamata ya karama kotu ce wata mace ta ka koken mijinta wato in kishiyarta ta ce bige ta sai dai ta shi kama bugunta kamar diya tai wai ita kishiyar ka take ta shi ba ta kashi bayan banzan ta kashi sai ga ita kishiyar ka ce ma mijin ta shi ba shi yake ga kashi sai ta so dai kama bugunta boye Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kanga wanga zai da wanga alhaki lahira haka dai kishiya ta ce ka ba kishiya kashi ka zo ka kama bugunta da bulala ina an ka taba haka ita kuma boye Allah kuma ta nan duk amre ne ta kai tunda an ce mata hankurin zaman amre ibada ne ta nan ta ya ba ta kashi kuma gobe a zamna kuma da kuma kishiya ta so a ba ta kashi sai ta ce ta tashi bigeta sai bigeta to la ikraha fi din ga tabayyana rujumin gai fa wani ko da bai guda godo wanda ya kai ce ma dago to ya kiyata da dagomki to wayu min billah yayi imani da Allah to fa ga samsaka ya riko bil urati luska wato igiya wadda amintata da ba ta kace wa igiya tauhidi kenan lan fi sama la ba da babu kace a gare ta wallahi Allah sami'un ne lima yuqalu ga duk abin da yake da alimi masani ne bima yuqalu ga abin da ake aikatawa الله ولي الذين آمنوا الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون الله الله ولي شيء أما تمكي الله ولي الذين آمنوا الله شيء أما تمكي وإنه سنك إيماني yukhrijuhum Allah na hidda mu'minai min az-zulumat da cikin dukkan kahirci ila nuri zuwa ga hasken imani amma wallazina kafaru amma ina wannan sama kahirce su kan awliya'uhum dagud wanda an masoyan su awliyan su su ne dawagitu yukhrijuna musna hisse su min an-nuri daga hasken imani ila az-zulumat zuwa ga wato dukkan kahirci zemi ina muke ulaika ko ulaika wanda hakan ga wanda son ka bidda dawagitu na hishe daga hasken imani zuwa ga duhun kahirci ashabun nar wanda su yan wuta hum fiha khaliduna kuma su wanda aka kaddara ma dawama ne a cikin ta abada Allah kare mu alam tara
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. نعم كما لم alam tara Allah ce baka dibi ba ila allazi zuwa ga wannan hajja Ibrahim wanda ya jidali da Ibrahim fi rabbi ya cikin ubangijin annabi Ibrahim ga cikin sha'anin Allah sha'anin tauhidi ana atahu Allahul mulk saboda dai Allah ya bashi mulki shikenan ya zo yayi wannan mutakabbiri ce yana jayayya da annabi Allah yana jayayya da annabi Ibrahim yana cewa wato shi ma Allah ne annabi Ibrahim na ce abi Allah wanda rabbul alamin ubangiji tare shi ko yana ce shi ma Allah ne saboda Allah ya bashi mulki nam ki izqala ko amma lokacin da yace izqala ibrahim lokacin da annabi ibrahim yace ma annabi ran wa allanka annabi ibrahim yace rabbi allazi yuhyi wa yumiitu ubangiji na shine wanda ka kashe wa kuma shi karayawa qala sai ta to ai wan gani ma ni ma ina haka nan wai shi ma na kashewa na rayawa sai sai anka ta gidan yari anka dauko mutane biyu wanga an yanke mai hukuncin kisa wanga an yanke mai hukuncin dan mai kurum ba kisa ba sai ya ce a kashe wannan wanda a saki wannan wanda anka yanke mai hukuncin kisa a kashe wanga wanda anka yanke mai hukunci ba na kisa ba ya anka zarta sai ce to ka gani yanzu wanga ai kaga da na so sai in raya shi amma na kashe shi wanga da anka yanke mai hukuncin kisa gashi na raya shi ya tai shikenan sai annabi Ibrahim da ya ga wautar ta bayyana ta wannan maruru sai dauko sai Allah ba shi wata hujja kala yace to fa inna Allah ta haqiqa Allah kala Ibrahim annabi Ibrahim yace da wata hujja ta biyu wadda ta shi waccan kuma ga ko zai gane yace na maruru to fa inna Allah yati bi shamsi min al-mashriq ubangiji na yana hiddo rana daga gabas to fati biha min al-maghrib kai ka hiddo ta yamma mu gani yayi shu ya diba ga lallewan abu wanda bai iyawa ne babu hidal ladhi kabar sai wanda ya kahirce ya diye mu ayi rasau da za a yi shine tahayyarawa wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin Allah ba shirye da mutane wanda azalumai da hujja da za su rinjaye mu'minai aukal ladhi أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير marra ala qaryatin wanda ya shude bisa ga gari yana ta ya biyo wani gari Baitul Maqdis yana bisa ga jaki nayi yaddi ba garin nan ya zan kuhai
ga halittun da a cikin mutanen sun ma ba sa Hussein kara kadari nan da amma wannan don a gwada ma wanda aka tadda matattu banzur kai dibi ila da amika dibi abin nan abincin ka gani wa sharabika da abin shanka idanu kai fa nan shito aka ga wata za mu tashe su yana ne yana kallon kasan jakin nan wanga kashi ya taso ya hadu da wanga ya tashi har zuwa kasan wuya kashin kawahu kawun komi ko hotai da komi sun manzur wata za mu tashe su sun mana su halaha ma sannan za mu tuhar da kasan nan na jakin nama naman su ya taso ya koma tahewa wanda ya bi kasa nama ya tahe wata ta kada gashin ta da komai sai ga jaki ya tashi mai kuka yayi wani haka ya kuka irin wanda ya saba da jakin shi to lamma ta bayyana lahu lokacin da ya bayyana gare shi bayyane kala ce alam na tabbatar da haka cewa anna allah ta allah hakika allah qadirun mai iko ne ala kulli shay'in bisa ga dukkan komai akwai da cikin raya wa alqare ta ruguje sai now yawa wai tsala ambace tsala ibrahim lokacin da annabi ibrahim ya ce rabbi ya ubangiji ina arini ka gwada man shi ma ya taho yana bi da aya yana bi da Allah ya kara mai wani ilimi ya bashi wani ilimi arini ka fituhi al-mauta Allah ka gwada mu da kake raya mata tuya ya aka mata tuna tashi kala Allah ya ce ma annabi ibrahim awalam tu'min baka imani mai ta mata tuna tashi ya ce a na imani ya rabbi walakin in bala na imani walakin ladman inna qalmina su hu man bayyana don ƙara zuciya ta ƙara ƙarfi ta nazuwa kala Allah ce to fa kus arbata min tsairi ka samu tsuntsaye guda hudu fasurhunna ilaika ka tara su gare ka rike sannan ka yayyanke su ka gaggarma naman su tsuntsayen nan guda hudu shine samu tsuntsaye guda hudu kabila daban-daban su shahu su amene ya game yayyanke namu sai dace an kace sun majala ala kulli jabalin sannan naman tsuntsayen ga kai shi kashi ka tai ga wancan duti ka zame kashi guda min han juzan su madu hunna sannan ka dawo tsaka ka kira tsuntsayen nan kowane da suna nai ya dawo gehe yana kira shahu sai ga ya kasan wanga sun ya taso daga wannan ya ga mai kasan wanga ya taso ya koma ga wanga sai ga shaho ya taho haka dai da dawusu sai ga shi ma naman shi taso da cin ya ga mai hadde komi ya kammala shine ya tina ka sa yanzu za su zo maka suna taya da kawahun su wa'lam ka sani anna allah azizun ta hakika allah mai mabuwayi ne la yajizu shi ba abin da ke buwaya allah hakima mai hikima ne a cikin ayyukan shi shine ya kama ya samu fa akhadha dawusan wa nasran wa ghuraban wa dikan ya samu dawusu da shaho da hankaka da zakara wanga na kaji ya dace naman su ya yayyanke gutsutsu ya sai game ya kakkasa ga duwatsu ya dore ya kira su kamar da aya da ta gabata masalul lazina مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين ينفقون اموالهم الله جوا انه وند كيتي د دوكيوين سو في سبيل الله ا cikin daukan ma Allah ثم لا يتبعون ما هو مثل ne ko mun ga wannan ba مثل الذين ينفقون to daga dabe ne akwai kuma ban ga مثل ne ba shine tabbas مثل ne
amma ina masalan yake gro jawo gashi nan masalul ladina yunfiquna amwalahum misalu wanda ke siyar da ciyar da dukiyar su fi sabilillah cikin daukaka addinin Allah ai fi da'ati a cikin da'a Allah kamaslahabatin ambata saba sanabila kama wato wada abin kal abki ya hayayyawa yayi albarka to kama wato kwara guda ce wadda anka shifka ta gero wata ta ciro ambata saba sanabila ta girma ta yi wato zangarin da koma zangarin ya wato wajen bakwai fi kulli sunbalati mi'atu habba ko wace zangarin ya tana da wato akallan kwara 100 na gero to wallahi Allah yudhaifu Allah na lillin kawa hiya da hakan ga liman ya shawo ga wanda ya so gurgurdun kyawun niyan mutun wallahu wasi'un alim Allah mai lilwaji baiwa ne alimu masani ne ga wanda son kashin shimta alladina yunfiquna amwalahum Allah ce wai nawane ke ce da dukiyan su fi sabilillah cikin daukaka addinin Allah summa la yafiyuna ma anfaqu sannan wadan sannan ba su biyo mu abinda son kace yastin nan wato da mannan wato gori in ba don ni ba ko riga kware ba kasa wato yin haka yana bata lada in ba don ni makoto kana ci ko daga haka da irin akwai mawa jahilai masu wannan su debi mutum da suka mutum da son ka taimaka su dora musan ta cikin mutane to Allah ya ce wadanda ka yin haka nan ai wadanda ya zamba su yin haka nan alladina yunfiquna amwalahum fi sabila wanda ke ce da dukiyar saboda Allah da kyakkyawan niyya summa la yafiyuna ma anfaqu sannan ba su bibiya abinda son ka ci din nan ga wanda son ka ba sadakan nan ko kyauta mannan wala azan ba su mai gori ba su kuma cuta mashi to wadanda a haka lahum ajruhum wato suna da ladar su ladar ta tabbata wato na ci wannan da son ka yi inda rabbihum go ubangijin su wala khawfun alaihim babu tsoro akan su wala hum yahzanuna ba zama suna masu bakin ciki a cikin lahira Allah ya sa mu cikin su qaulun ma'rufun قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمنون بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين نعم كي يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا نعم يا أيها الذين آمنوا الله تأكوا أننا إيماني to tunda kun imani da lahira kun imani da Allah kun imani da manzannin Allah kun imani da ranar lahira to la tubdilu sadaqatikum kak ku bata ladan sadakokinku bil manni da gori wal aza da cutatawa kallazi kama irin wannan mutumin yunfiqu malahu ri'a wanda ka hiddar da dukiya ta yana taimakon mutane da ri'a na don dai ya goda mutane a cewa shi na kware yake wala yu'minu billahi alhali cikin zuciya ta ba imani da Allah cewa yana ta mahallada ga Allah واليوم الاخر بقى ايمان دران اللاهره تو ككو زن ايري ني وهو المنافق شيني مناهكي دو ابين دا زاي باب ايماني باي دا ايمان تي الله زي بيا شي لاهره تو فمثله مثال مناهكي وندا كتي زوا با دون الله با دون احدي كما سي صفواني صدقه تي هكا زي زما كما دوتي ني مي سلبي عليه تراب قورا تتارو بيس غري شي فاسابه هو ابنو سي ماماغون روا بيو سي غا امباليه روا tana wanke duce nan ko bata wancewa to haka lahira ka wanke aikin wanda ya ba saboda Allah ba wata raka husal da sai ta tabba duce nan ba shi ne zasul biya koma da yake la ya kadaruna la shin ba samun komi bisa ga abinda wato son kai sadaka da shi su muna hikai wato shine masalul munafiq ne almunku ri'a an nas misalin munafiki ne wanda ka ce zuwa don ya gwada mutane don a hodi
la kadaruna ala shay'in ba samu iko mi na abinda a bisa kasar nan mimma aka saboda ga abinda sun ka aikata a lahira su mina ya kai ma'ana la yajiduna lahu sawaba ba samu lada gare shi fil akhirati kathin lahira kama la yujad ala sal safwan kama da ba samu wani abu mai rundumin turabi wato ga docin ga wanda ruwa na bisa gare shi wallahu allah la yahdi al qawma al kafirin allah ba shi da mutane wanda aka hairai da hujja wanda za su rinjaye musulmi ومثل الذين ينفقون أموالهم مبتغى مرضات الله كاكر انت ها تو مكاو زام اذا عند كما تم اجي كي لا يا ايها الذين امنوا انفقوا كوكو ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون نعم ومثل الذين ينفقون أموالهم مثال وأن نوان كتية دوكين سو ابتغاء مرضات الله سبدا دايبت أير دا الله مؤمنان كيركي كينا ماس إخلاصي تو وتثبيتا من أنفسهم كما دا كتبتوا دا زكا تنشاسنا تمها الله زي باسو لادا سواباني منا هكي وان دا باها تمها لادا غا الله تو كمثل الجنة كما وان دا أدى قونا ميكياو جيغاوا ميكياو birabotin ga tudu wanda ya san wuri lebur wanda ruwa ba su gangarewa asaba hawa bin ruwa da mana ta yi kyawo fa'ata gona nan ta zake da ukula unhanin gona ta zo da shi cikakke zaifai ne linki biyu ga abin da wata gona wadda ba ita ba ka kawowa fa'ila misifa hawa bin ko da ruwa ba su samu da mana ta yi kyawo ba fatalo za ta kawo a gwargwadon hali to haka ce sadakar da an ka yi niyya mai kyau take wallahu allah basirun mai gani ne bima ta'amalon ga abin da kuke aikatawa ayawaddu ahadukum idanku na guri an takuna lahu jannatun yana da gona min nakhilin daga dabino wa anabin da inibba wanda tajri min tahtiha al-anharu ruwa na gudana karkashi lahu fiha min kulli samarati yana da kowane irin nau'in ne ya taito a cikin gardenat wa asabahu al-kibr sai ga kuma tsuhuwa ya kama shi walahu zurriyatun dhab gashi yana da yan diya kuma yan kanana wanda basu isa bi su kawo mashi ba fa asabaha isarun sai ga tsanani ko iska mai zahiya zuwa sami gonan nan fihi narun wanda iska gashi kamar akwai wuta ciki ne ma fa hataraka sai gonan ta kone ga tsuha ya kama shi ga yan diya kanana ga gona ga da ita sos din shi abinci ne kamar kamfani gare shi ta zo ta kone to haka wato wanda yayi sadaka ba yayi auka addini ba don Allah ba da duniya salahira inda tsananin bukata sai ya zama abin babu to kazalika kama haka nan yubayyinu lahu lakum alayat Allah ke bayyana muku ayoyin shi la'allakum tatafakkarun domin ku koyi tunane wato fatatabiruna ku lura ku wastu ya ayyuhal ladina amanu anfiqu sai mu aje nan wannan ayoyi duk suna kuma bayani akan muhimmancin sadaka Allah hore mana abin